Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin lesson ɗinmu gadan-gadan. In Allah ya yarda, kamar yadda na sanar da ku, wannan lesson ɗin za mu yi shi ne domin taimakawa juna, musamman matasa a wannan lokaci, saboda digital marketing abu ne da yake kawo mutane kuɗi. To kuma Allah ya ba mu sani a kai, ma ya kamata a ce mun sanarwa da su domin su ma su amfana. So abubuwan da za a buƙata a wannan lesson ɗin su ne: da farko ka tabbatar ka mallaki wayar Android. Sannan abu na biyu, ka tabbatar kana da Gmail account wanda yake amfani sosai, saboda Google ba su yarjewa kowa ya yi amfani da blog ɗinsu ba har sai ya mallaki Gmail account. Wannan wani sirri ne nasu, domin Gmail ɗinsu ya yi yawo a duniya. Yawwa, to bayan ka mallaki Gmail account, idan baka san yadda aka buɗe Gmail ba, in Allah yadda akwai ɗan tutorial da zan yi nan gaba. To wanda yake da matsala kan Gmail, kawai ya same ni ta inbox zan mai bayani. Abu na biyu, ka tabbatar kana da Chrome browser ko Firefox. Su ne browsers ɗin da suke da daɗin sha'ani ga bloggers. Ka tabbatar ka mallaki wa'annan browsers ɗin. Sannan abu na biyu, bayan ka mallaki Chrome browser da Firefox, sai mu tafi bigire da ɓangare mai ƙarfi a wannan lesson ɗin namu, shine ƙirƙirar account wanda za a ringa biyan ka kuɗi a cikinsa. So saboda haka mun yi recommending ɗinku da ku yi amfani da Paystack ko Flutterwave, wanda nan kaɗan za mu zo muku da bayani a kansa. So bayan ka ƙirƙiri wayannan abubuwa na Paystack da Flutterwave, wanda zan muku bayani a kansa nan gaba, sannan kuma ka tabbatar kana da YouTube a wayarka. So da 99% na lesson ɗinmu za mu yi shi ne a unlisted link, wanda za mu ringa baku link ɗin ta nan, kuna zuwa YouTube kuna kalla, saboda shi ne ƙa'ida da duk wani digital learning da ake yi. Wannan shi ne abubuwan da ake buƙata. Ka tabbatar kana da Gmail, kana da Chrome ko Firefox browser, sannan ka tabbatar kana da YouTube account. Sannan za mu koya da ka ƙirƙira account a Flutterwave da Paystack. Wannan su ne abubuwan da aka buƙata. So mu kuma abubuwan da za mu koyar a wannan lesson ɗin cikin yadda Allah, abu na ɗaya, za mu koyar da blog completely. In na ce completely, ina nufin ciki da wajen blog. Insha Allahu za ku koya. Sai affiliate marketing, wanda ba san affiliate marketing ba, wani salon kasuwanci na zamani wanda baka mallaki komai ba, amma za ka yi rifarin, ka yi yan dabaru dai a sai kayan wani ta sanadiyar ka, sannan aka samu commission dalilin wannan siyayya da aka yi a blog ɗinka. Yawwa. Sannan abu na uku, za mu koyar yadda ake karɓar tallan Google kuma su ringa biyan ka kuɗi in dollars, wato Google AdSense. Shi ne misalin Google AdSense kuke ganin hoton akai, wani ne samu $200. Sannan abu na biyu, abu na hudu ko na biyar je, za mu koyar da ku yadda ake ɗora kayan kasuwanci a blog, sannan kuma a siyar online a karɓi kuɗi ta hanyar amfani da wannan Paystack ko bata account ɗin da na gaya muku. Sannan za mu koyar da ku yadda ake yin rubutu a Google na best search engine optimization. Ma ka taɓa jinsa ba, amma ka taɓa ji, to in Allah ya yarda zai ma ƙarin bayani akan meye ma search engine optimization, meye amfaninsa ga bloggers. So in Allah ya yarda wa'annan nan su ne abubuwan da za a koyar. Amma da Allah tabbata an mallaki Chrome da YouTube da sauran abubuwa. Yanzu zan ajiye bayani akan yadda ake buɗe account na Paystack da kuma yadda ake buɗe account a Flutterwave. Ku kasance tare da mu, sauran bayanai in Allah ya yarda suna nan tafi. Avnet Global Company, fatanmu nasarar matasa.